Yauwa shine na ce dama yanda za ka yi backup ɗin chatting ɗinka na WhatsApp, yanda ko da WhatsApp ɗinka ya lalace ko ya expire da ka canza wani kasa da ka sa sunanka da komai za ka ga kawai chatting ɗinka bai je ko ina ba. Bari na farko dai bari mu je ga WhatsApp ɗin. Mafi akasari dai mutane sun fi amfani da GB WhatsApp, amma ni YO WhatsApp nake amfani da shi. Sai mu shiga WhatsApp ɗin. Ga wasu alamomi nan na wasu ɗigo-ɗigo a nan gefe, sai ka danna shi. Ga settings nan ya nuno, sai ka danna shi na ƙarshen nan. Sai ka zo nan gurin gayi nan chat, sai ka danna chat. Sai ka zo ƙasa gayi nan ya sa chat backup, da ka danna shi zai ma gashi nan mun danna shi. Gashi ne yana wannan ɗin shi. Ka gani? Chat of backup yayi backup ɗin shi, ya aje ma shi. Duk sanda ka ko shekara nawa ne baka da waya, duk sanda ka zo da ka sa wannan sunan naka ko da wannan da number wayarka da komai chatting ɗinka zaka ga ba inda zai je, yana nan yanda yake. A nan muka kawo ƙarshen shirin namu. Don Allah baƙo wannan channel ɗin ya daure ya danna mana subscribe, sannan ya danna alaman ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun